suna wajen Allah yana ciyar da su, suna can Allah ya tada rayukansu suna ta shawagi cikin aljanna, suna mana bishara, Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun, kuma kada ku ji tsoro, kada ku firgita, kada ku yi dekuraje, ku zo dai hanyar mai kyau ce, muna jiran ku za ku iske ni'imar da Allah ya mu. Shi yasa aka ce wasu sun riga sun cika gurinsu, ga su can sun je suna marmarar daɗin da Allah ya tanada musu. Sai Allah yake cewa wa minhum man yantazir, wasu kuma suna nan suna jira su aiwatar da wannan alkawali da suka ɗauka na aiki. Suna jira, Allah ka sa muna daga ciki. Wa ma badalu tabdila, ba su sauya ba ko kaɗan. Allazina stajabu lillahi wa rasul min ba'di ma asabahum al-qur lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Su ne wa shahidai wanda ake baku labari, su ne wa suka amsa kiran Allah da manzansa, sun dawo daga wajen yaƙi, wani an cire mai hannu, wani an cire mai ƙawa, wani an ɓata mai ijiya, wani an maida ya masaki. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanka bai ma yi da wanke ƙurar da ya ɗauko ta wannan yaƙin ba, Allah ya ce a koma, yaƙi bai ƙare ba. Inda wasu ne zu daga cikin kai, wallahi ban koma, da kyal na sha. In dai don Allah ka yi bawan Allah da gaske kake, to Allah bai tozartar da aikin masu gaskiya. Wallahi ka je ka iske Allah, abinda za ka iskewa na ni'imar da zai ma ya yi abinda za ka tsaya cikin wannan duniya. Wa ma mata'ud duniya illa mata'ul gurur. Mine ne rayuwar duniya? Mine ne cikinta? Amma ka je ka ga sakamakon da Allah zai ma.